السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بركم من دور حكا بركم من ساكي سادوا دكو أتكي من التشامي على بركة أم هو أيون إزامي مكو غاني أكن تفرنوا دلي من سامي دزما تو أتكي من الفيديو ناو من الفرما من البركة إنكا سامة تفرنوا ناكا كما دون كل دي سيك تلوكو آيا بيو سيك سامو abun goge kubewa ka goga bayan ka goga ta kare sai ka samu kofin ka sai ka sata sai ka zuba ta wanda ka goga a cikin kofin bayan ka zuba ta a cikin kofi sai ka samu lemon tsamin ka mai kyau guda daya ja sai ka yanka shi sai ka matse a ciki bayan ka matse sai ka samu ruwan zafi sai ka dan samu ruwan zafi rabin kofi sai ka matsa sai ka zuba shi a ciki in ka zuba shi a ciki sai ka samu abin tace shayi sai ka tace wannan ruwan zafin da ka zuba tafarnuwa a ciki bayan ka tace shi sai ka samu cokalin zuma cokali uku akalla ka samu cokali uku ko biyu ka zuba a cikin ruwan nan na tafarnuwa idan ka zuba ka garwaya sai ka sha bayan ka sha ana so kai wannan hadin a sati so uku ko so biyu to ɗan uwa ku danna mana subscribe ku danna mana alamar ƙararrawa da zaran mun dore shirye-shiryen mu za su same ku a cikin sauki ba tare da ɓata lokaci ba.